Isha, ina so idan na kammala makaranta na zama babban jami'in gwamnati. Ke fa menene burinki? Ina so zan zama likita. Likita kuma? To ta yaya za ki tara kuɗaɗe masu yawa da aikin likita? Ni ina son zama babban mai faɗa aji kuma attajiri. Shi yasa nake son zama babban jami'in gwamnati. Ina son zama likita ne domin na taimaki mata 'yan uwana wajen kulawa da su. Ummana ta ce, mata suna shan wahala wajen haihuwa da rashin lafiya a asibiti. Idan kina so ki zama babban mace mai iko, so ba likita za ki zama ba. Ke ma me zai hana ki zama kina da buri irin nawa? Mamana ta ce duk wanda yake jin ƙan mutane, Allah zai ji ƙansa. Kuma malaminmu ya ce, duk wanda yake da burin taimakon mutane, Allah zai cika masa burinsa ya kuma bashi babban gida a cikin aljanna. Ni ma ai ina son aljanna. Mamana ta ce, babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya yi aikin alkhairi, kuma ana neman aljannar ne da aikin alkhairi. Ta ce idan mutum yana so ya samu aljanna, sai ya guji duniya. To ni ma zan yi aikin alkhairi ko da na zama jami'in gwamnati, domin na samu aljanna. Yawwa, hakan yayi.